بأنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 22 جوكر رمضان من دي دا ديو جوكم ديك جوكم ديبو ابو ميرا اشتن دا هوت ميلا ديا wannan yake masa ta biya ta yi ya yau ma wannan dare na da cikin daren da ake tsammani ne da ke daren da yake da barki ne daren 20 ke ji ma dare ne wanda ya kamata mu san abubuwa shi da ibada na alkhairi da ibada da istighfari da salatu annabi da tasbihai dan cin gajiya yana da kasancewa shi to wannan shi a wannan tafsiri na rabbul azan ila ma'anul qur'an muna cikin wato suratul zumar sai za mu tashi kan aya ta 21 shi ne kana Allah alam tara anna Allah a'udhu billahi minash shaitanir rajim alam tara anna Allah anzala minas samaa'i ma'an fasalakahu yanabi'a fil ardi ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. yace alam tara shi baka gani ba wannan tara shi ta alam shi baka sani ba annallaha anzala minas sama balle Allah ya saukar daga sama ma an ya saukar da ruwa wannan ruwan da ya saukar fasalakahu yanabi'a fil ardi sai Allah ya rika shigar da ruwan inda zai kulkulowa a cikin kasa yasa idan aka yi kasa aka yi ruwa za ga wani wurin ƙasar ba ta sha ruwan ba inda ba ta sha ba ba zai yi bulbulu ba wurin da zai rika bulbulowa ne amma inda ka ga ƙasar tana shanye ruwan wurin a kuɗi da ruwa shi ne na Allah ta'ala ce fasalakahu sai Allah ya rika shigar da wannan ainihin wato ruwan yana ji ai adakalahu amkinata nabatin fil ardi sai Allah ya rika shigar da ita ruwan inda zai rika bulbulowa a cikin ƙasa بحيث يقول مكتوب هيدا زي دا ينا دونا أوري يسا إلا منا تزو فأكي هو أكي هو أكي سا تنا شر هو اللي تعدي ومتاني آن تنا لازر قلي لازر دا أمتاني ديش يسا دا زا أي فين ينبع سامي وابا أبو أن الكاسي قا أن نبوه اليانا دي ينا تاري سو دا الله يايشي تيجا سكين كسا دا يرقى كل واحد جهد الزوا ينبوه بابا أذن دا الله يتوانا يتوانا إني قل أرأيتم أن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء مهين الله تكتيد سوء لو أن دخلت إيبا أيجا كون أبوه كما نجراني غورا سيشد يتن كركش الأسى الله يشد يشد الأسى فمن يأتيكم بماء مهين الله تواليني ذي ذومك نبوا وان دي تيب الفلا فقر روان سامة كوي يسوكا أسى تشن يشي إذن يبدأ ذا أقوانا أنا روان وزجرين يوائسي كرس إنايك idan ka rika cewa ya bu kwata bayan da ya bu kwata ya ta dore ya fi daga rabi ya ce ki wannan lissafin ka ne amma ubangiji ya ce yana bi a hukun abu yana sanya ki cibi cikin ƙasa inda zai koma ya rinka bugulewa shi ne ta yadda zai daɗe a cikin ƙasa yan tafi a jini ka gani mu yi tafi a jini don a rinka amfani da shi wa ya jiri ila mawazi izzar sai ga wannan ruwa a ƙarƙashin ƙasa yana gudu zuwa ga wuraren da shuka take fitowa والسقي دول اللي أكي شاعر وا أكي بروا والشرب اللي عند أكي روا عشا يقوم جدي يوان أن يكدان بشيء أكتن أسا كما لتي فهو مثل وأن المثال إني لبيان عبادة الله لبيان عبادة الله لما دا بيان بوتر الله يعني
yadda bautar Allah aka yi ta aka bauta wa Allah kamar da ruwan da yake saukowa daga ƙasa daga sama ya shiga ƙasa bayan ya shiga ƙasa ya amfanar da ƙasar kuma da dawo yana amfanar da mutane to haka bautar Allah take amfanar da mutane amfanin ma zai tsaya wa kanshi har wani sa sai ya ne sai ya shafa sai ma da cewa in kana jariyan anharul janna kuma wannan misalin abu na biyu yana ba ka yiwuwar gudanar rafukan aljanna za su riƙa gudana indai ubangiji ya tafiyar da ruwa a ƙarƙashin ƙasa a duniya domin babu aula a lahira ne gudanar da shi a ƙarƙashin aljanna shi ne tatal ghuraf a ƙarƙashin wannan benayen da zai makaranta wanda ce fayanta fi ubiha ashabuha yan aljanna su riƙa amfanuwa da wannan ruwan da gari intiha ba tare da ruwan zai ƙare ba kuma daga ganin yadda ruwan teku yake ambaliya yake kuma aka danne wa ya haƙa rama aka samar da ruwa haka cewa wani mutum ne waye shi Allah ya yi wannan ruwan ka tantance zai ƙare ba ga ubangiji ya yi sai sai samu wannan aljanna ruwan da babu ranar ƙarewa yadda mutum yake tafiya a teku daga ƙasa zuwa ƙasa zai tunanin wannan ruwan zai yi me zai ƙare kuma ka ga girman jirgin ruwa in ya shiga sai ya nitse sai ya fito kan gaba ne kace yanzu duk wannan girman da mai yana ƙarƙashin ƙasa kuma tafiyar da yake bai taɓo ƙasa ba a saman ruwan yake wannan duk yana nuna maka ubangiji zai gudanar da al'amuran bayi yadda zai gudanar da shi a duniya a lahira zai gudanar da shi haka yake summa yukhruju bihi sannan Allah madaukakin sarki yana fitowa da wannan ruwa shine bi sigatul mudari yasa yazo da yukhruju yazo da siga ta fi mudari wanda ake listihdari sura saboda mutum ya rika halarto da sura abin duk da mu dadi ana ganin yadda shuka take yi take yin yabanya ake girbi ake kaza yace ni masila nafu alfani nan kuma ya haka ne dan a ni masila dan ya misalta amfani ne ƙarewa amfanin nan da ya ƙarewa shine yin aiki ba dan Allah ba sai ya sifar da shi sunan kudin ni zar'a sai Allah ya rika fitar da shuka da wannan ruwan muktaliban alwanu wanda wannan shukar launin ta daban-daban ruwa ɗaya suka sha bayan da suka sha ruwan guda ɗaya sai gashi alamomin su ne sun sha daban-daban shine muktalifan alwanu thumma yahidu wannan yabanya idan ta fito sai ta koma ta bushe shine yaybas za ta bushe mutane na gani da aikin da aka yi shi ba dan Allah ba kamar an fara shi yadda dan yabanya take danya za ta koma ruwan jikin ta yayi ya tsotse ba ta bai da ba haka aikin da mutum bai shiga Allah ba zai tsotse tun a nan duniya kafin ya lafa shi ne haka Allah ce fatarahu ba'dal fatra sai ka ganshi bayan zaman shi kore matsalan musfar ba sai ga kowa musfar hasu ba shi da yalo kuma wani karma ma haka yake ko to wani ga karan dawa lokacin da yake danyen sa yayi kore in ya bushe yalo yake dawa haka kara nan bi da ganyen masara in yana bu danyen sa kore amma in ya bushe zai koma ya zama musfar kun mai da alu gudama sai Allah madaukakin sarki ya mai da karma ne wanda ba ka ganin iska tana daukar danyen tara amma tana daukar ne dusashi nan zai koma bai da wani amfani a cikin sa shine yadda alu lahu fataka sai Allah ya sanya shi a daidaice mud mahallan ne wasiwa kazalika ibadatu tagu haka nan bauta ma tagu wanda ya bauta ma shaytan ko ya bauta ma boka to yadda wannan abun ana ga kamar da amfani kuma ba amfani to haka shi babu tallace masa dai sallaha natija bautar wani Allah ba ta da amfani hamida wacce take da kyawa ne aliya ga masu bauta idan bautar ba ta amfani ga masu ita ba to ya za a yi ta amfana wani sa Allah ce inna fi zalikal masal lalle a cikin wannan misali da Allah ya buga da zikira Allah ce akwai abin tunatarwa shine tazkiran akwai tunatarwa ulil albabi go da ainihin wato mutane ulil albab mutane masu hankali shine tafakkaru na biha wanda suke yin tunani da wannan hankali shi ma yurshiduhum ila alkhair cikin abin da zai shiryar da su zuwa ga alkhair wa yatlubuna hu sirkan wa alkhair wa ma yadurruhum min ad-dalal kuma za su ga gane abin da zai cutar da su na bata fa yashtalibuna hu sai su tafi Allah madaukakin sarki da ya musanta wannan ake saukar ruwan sama kawai da yake sauka da shi ne cikin ƙasa Allah ya ƙara dunkular da shi mutane su amfana da shi wannan yana nuna ikonsa bayan ya nuna ikon kuma ya nuna alamar aiki na gari
yadda yake haka nan ake cin mi ake cin gaje shi duniya da ina duniya da lahira kuma za a amfana shi insha Allah madaukakin sarki ce afa man sharaha Allahu sadarahu أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين أولئك في فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جنوب الذين يخشون ربهم ثم تلين جنوبهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. Wannan yake ce Allah ta'ala ce afa man sharaha Allahu sadrahu lil Islam. Shin wanda Allah madaukakin sarki ya buɗe kirjinshi da musulunci fahtada sai ya shiryu da musulunci saboda musulunci shiriya ce daga Allah ya zaɓi bayan da suka dace da addini sai Allah ce fa huwa ala nurin min rabbihi kuma shi yana cikin haske daga ubangijinsa ya sa musulunci haske ne ya ce kama ibiya ala ƙalbihi shin zai zama kamar wanda aka rufa zuciyarsa malai ce dalla ala hadha abin da yake nuni ga wanda aka rufa zuciyar Allah ce fa wailu azaba ta tabbata shi ne kalimar azab kalmar wail kalma ce ta azab malamai na mata fassara su ce wani kwari ne a cikin wutar jahannama wanda ita ma jahannama tana neman tsari Allah ce azaba ta tabbata lil qasiyati qulubuhum ga mutanen da zukatansu suka bushe idan ba a so mutum ya zama mai bushashiyar zuciya bisa daga cikin ababe guda huɗu Annabi yake cewa alama ce ta ɗan wuta sai ce arba'un min ash-shaqawa alamomi guda huɗu alama ce ta ɗan wuta abu na farko abin da ya ambata ce kaswatul qalb shine bushewar zuciya ma'ana babu wani abu da zai rika kwankwasa zuciyar ta karyo ta ba Allah wanda ya samu wannan yana da alama ta ne ta yan wuta sai ce jumudul ayn akwai bushewar ido kusa yana bin wannan ma'ana ba abin da ke sa shi an ga yana kuka wuya ce ya sha ta jiki annabin jiki ne ya ji ya mai gudu shi sai daga sai ne ya fita amma ba wani abu ya ne da kullum ba na wata aya ta Allah mana da sarki ya sa ya zubar da hawaye Allah ce azaba ta tabbata ga wa'annan min zikirillah wanda zukatansu ke bushewa game da ambaton Allah in bai iya ambaci Allah ba ce ransa a ce a yi ambaci Allah na ɗauki musu to baya su yasa ko kira sallah ya yi har lokaci ya yi su ba su da asara sai dai kawai su kira mutane sallah to ya ga kibe su ji a kira Allah to irin wannan wallahi musiba ce ta da shi saboda duk mutanen da zuciyar su ta kangare game da ambaci Allah ran kiyama rayuwa ta kunci ubangiji yake ji ba kuma na arada an zai ce fa inna lahu ma'ishatan dunya ce wanda ke kau da kai shi game da ambaciya ba ruwan shi da Qur'ani Allah ce wannan da rayuwa kuntatacciya tun annabi duniya har kiyama wana shuru yawmal qiyamati a'am har kiyama sai ta yi kai na amfani yaji kaga rayuwa ce yadda zuciya ta makance shine wa man kana fi hadhihi a'ma wa fil akhirati a'ma wanda ya makance game da bin Qur'ani a nan duniya to lahira ma ta shi yake makahu duk shine suke ce makahu gaba ɗaya bai ganin gaban sa da ganin bayan sa ba gani kuma na zuci ba Allah ce azaba ta tabbata ga wanda zukatan su ka bushe game da ambata Allah ai an qubulul qur'an yanin ta bushe game da amsa alqur'ani su ba sa amsa umurni na qur'ani ba sa amsa shawararsa
التي أولئك في ضلال مبين وأن سنة تكون أتى وتتكى بيننا إلي بين بات السعيد تكي تقول الشيء قرآن الشيء كيسا حسنا وليك بأين انجيسا الله سبحانه تاجد حسنا فآمنوا بالله ورسول ذكره والنور الذي أنزلنا في إيماني دا الله في إيماني دا منزلسة في إيماني دا ونن حسنا دا أتى سيدنا يسا وليك كراتو القرآن ينابو القرآن يجيب كيش لا تحسك كنا بيئة سمو دا سنال القرآن ناسامة لي ناسامة حسنا Allah ce Allahu nazzala ahsanal hadid Allah shine wanda ya saukar da mafi kyawun zance shine Qur'ani dan duniya ba wani zance game da ni wanda yake Qur'ani shine labarin da har yanzu ba a samu wanda yace an yi tsufa da walwala ba babu yanzu kissar da ta fi kowace kissa ne mai zuwa Qur'ani Annabi Musa da ni da Fir'auna amma ka bi duk kissoshin ka tara su ba inda aka samu tsufa da walwala sannan wa'id da wa'ad ya mai mutan Qur'ani sakamakon aljanna da jannata ya mai mutu ya mai mutu babu inda Allah ya tafi da ruwa kaga hasalan hadis kuma shine kullun sabunta labari da yake karawa bai tsufa amma Allah ka rubuta takarda ko ne mai muka aje shi kace gobe ka karar zuwa ki kika ce kawo nan durancin dididi nan ba za ka so ki karshe sai ka canza takarda kuma ka ƙara aje ta kwana ka ce duba so kake ka kai karshe sai ka ƙara cewa nan bai ne ba yi ba amma Qur'ani hayyo an kasa gano ina ne aka gano yayi fitta da wara sai ya can kun ce kaza nan kuma an dawo yasa wanda ya tsammanin Qur'ani ya samu ta'aru wato cin karo wani wani ayatul kadura sai sallin da zai ce ko kokon wasa ce aka samu ta'aru da ke yace da zai ne da shi zuwa ga masana za su nuna masa ba ne ba cin karo yasa Ibn Taymiyyah yana da littafi da yasa mai dar wato dar ta'aru wato tuku da tsammanin samun cin karo a Qur'ani ba wani insha Allah ya siffanta shi da ahsanal hadid shine mafi kyawun da ke cikin kitaban ke littafi ne shine badalul min ahsan shine musabbadal min ahsan shine Qur'ani Allah ya saukar da littafin Qur'ani shine mafi kyawun zance wanda har annabi yake cewa aljannu ba su gama sauraron Qur'ani ba sai suka ce ina sani na Qur'anin hadin da kan suna sauraron sun ji attaura sun ji injila sun ji zabura kace gaskiya mun ji wani abu karantawa da ban mamaki ya hadi ila rushd fa aman nabi yana kirewa zuwa ga daidai to fi imani da shi shine wanda ake cewa malamai ba sa ne wala yashba ummu ulama malamai ba sa koki da shi sai mu taba jin wani aran ma yake kai ne yanzu na girma da karatun Qur'ani yace an yi abin nan an yi aibe ba shi kullum ne shi zai ga cewa wala yarad an tsarake wala yakhluka ar kasratu rid yawan karanta shi zai sashi yasa da an yi sabon aran ma ne sabon murya an dinga yayi shi ko ina ka wuce shi zaka yi ya maida ya saki sabunta Qur'ani kuma kuka lura da wannan ba a shekara sai kaga sabon murya sun yi sun fito na karatun Qur'ani wannan dai Qur'anin da kake karanta shi ne amma murya wannan sai ta maida ma Qur'anin sabon fit yazo da sabon zance to shine wannan inda Qur'ani ana gajiya da shi da ne da shirin mu da tana ba an tun muna raji kun ban duwa yau ba har yanzu ana yi da sai a cikin da dai nayi kuma ahsan al hadis ne mafi kyawun zance ne yasa zancen da ba a gajiya da shi yasa nan Allah ta'ala siffanta shi Qur'ani ne wannan sai Allah ce muta shahidina ka duba yake bangarorin su sun yi kama da shi shine bai kama da shi in ka duba ta ayat sai ka dauka kamar tauri kaza dinga kaga muta shabi ne kama da juna ai yashbuhu ba'dahu ba'dan sashin sai yana kamar tekeniya da sashi bin nazmi wurin tsari kaga yana da kamar tekeniya da juna wa gairihi da wurin wannan na ahkam da kasu sauki da da sauran Allah ce masani wanda ake maimai wurin karatun sa shine sannati bil wa'd wanda ce an maimaita al wa'd ta shedi na ainihin wato alƙawari na rahama wal wa'id amma mai ta kashedi na azaba wa gairihi ma da wadansu wannan sunnan ne ta Qur'ani shine ana maimaita su dan kashedi ana maimaita su dan fadaitarwa ana maimaita su dan ainihin wato garin dan Allah ce ta kashu'u min julul ladina yakshawna rabbahum shine fata shine tsiga jiki tana tashi tana rawa na wadanda suke da imani yasa nan da yake ta kashu'u min shine yana makarkata shine tartahi
biki na rawa kamar da mai masarsara ke inda dukir wa ayyubi idan aka ambaci ita azabul qur'ani domin imani za su rika kuma shine dunubin da dine shauna shine khafuna rabbuhum fatar waɗanda suke jin tsoron ubangiji sai ta kama tana ne tana mai kirkata kuma kaji akwai kisan da ibnu kafi ya kawo yake cewa wato rajulun katala alqur'an haka kisan take shine mutumin da qur'ani ya kashe yana karatun qur'ani ya karanto a sa'ar saboda tsoro ya fara makirkita wannan shine ya zama sababin mutuwarsa da ya rasu makwabcin sa yake bayan lokacin da ya rasu to bayan ya dawo aka ce wala bayan rasu sai yake bari in je kabarin sa a nuna mu inda in masa addu'a da yake kabarin nan yayi masa addu'a yake sai yake karanta ayan nan daidai wurin kabarin wannan ta kama rabbihi jannata duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaba ga ubangiji sa za a ba shi aljanna yake shi bai sani ba daga cikin kabarin ne ko daga sama sai ne biya ya rantsuwa yake duk wannan abin guda biyu an ba shi idan ya samu aljanna har guda nawa guda biyu shi ne kissa shi yanzu a ba da sai a ce rajulun katalabul qur'an mun karanta kissa fudailu dan ali yana karatun qur'ani shi ne zai wannan fudailu dan ali da ake ce masa abin harbi yake cewa yana da yaro wanda ba matarsa take ce masa yaron nan nake gani gida sai ka sanya shi na qur'ani in ya karanta wata aya yaron yana bayan sa sai dai a ji fado shi kirfa kasa ya tsorata yadda dai baba yake ce sai a dauke shi a mai shi ran nan take ba shi labari cewa yaron nan ina gani da wannan tilawa ta kasu ta kasu to idan zai rika karanta ayo na azaba ko na rahama in yaron na sahu bai karanta sai tsallake ran nan ya manta yaron yana sahu a kina baya yana karanta yana karantawa na manta surar da ya kawo yana karanta amma Allah yana kashedi da mutum tun da ya faɗi a rajin yake ba a gama sahu a gama sallah aka rubi ta aka shi gida sai dai uwar ta ke burin ga ya cika ta kashe mana yaro gaga wannan shine ta kashe irin minhu dunubil ladina yakhshawna rabbahum amma wanda za a gaya masa alqur'ani ne kashedi ke bi sai saura wata aya a wannan aya yayi sa wannan barin ki ake fa zaki inna fa atika kana wa'azi ne inda zai amfani wannan ba ne babu amfani barin shi ake kusa Allah ta'ala ce tsigar jikin su fatar su mala tana rawa saboda an karanta qur'ani wanda suke jin tsoron ubangijin su ya Allah ce summa tarimu sannan kuma tana komawa ta ainihin nasu shine ta zama in fatar su ta kwanta juludu shine fatar su ko qulubu zikatan suna natsuwa ila zikrillahi wa ta'ala shine ala zikrillahi tatma'innul qulub Allah madaukakin sarki take saurara da ambaton Allah ne zikata suke natsuwa ai inda zikri wa'adi in suka ambaci alƙawarin da Allah ya rahama nan kuma sai su yi sai su natsu yasa rayuwa ake yin ta jama'a bainal qawli war raja ana kudin rahama ana tsoron azaba yasa a ce in mutum yana rayi lafiya salawai ko rin jayar da bangaren tsoro amma idan ba lafiya ko tsufa ya ka ya sare to rin jayar da bangare ne na fatar rahama saboda kyautatawa Allah madaukakin sarki da insha Allah madaukakin sarki ke cewa ai inda zikr wa adi yake zalikal kitab kun ga wannan littafin na Qur'ani da Allah ya saukar da shi da wannan sifar to dallahi Allah yake da kai shiriyar Allah da duk wanda yake so ya ga shari'a Allah a ƙasa ko rukun ya bi ta ya kama ya bi me ya bi Qur'ani yasa daga cikin sifar da Allah jira ji ta yake cewa man taraka min dabbari a sama ku yake duk wanda ya bi Qur'ani saboda girman ka Allah zai kalla shi sai ce amma wa man tabi a wanda ya bi Qur'ani ta kala shi ne garin Qur'ani zai ja shi kai shi an garin duk sanan Qur'ani shi ne Allah ce a ban ƙasa mun ga kana bibiyar Qur'ani ka kama mu shiriya babu inda zai tsaye aje ka sai ni sai cikin gidan aljanna yasa ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar kiyama da Qur'ani da azumi suna yi cefu su kutun da guda Qur'ani zai cefu ake bance surata Ali Imran da surata Baqara suna yi suna cefu za su cefu masu karanta su a duniya su kutun da guda Qur'anin gaba daya zai yi cefu a filin alkiyama akwai bayan da shi zai rika wa Allah magiya a kan su cewa sun bi shi ya yi sun bi shi sun bi shi sai kuma ya ba su a kai su kai kamar bai musu abinci duka ga rike Qur'ani da rike shiriyar Allah ne
yasa Allah ce ya hadidi ni ban ya shafu Allah yana shiryarwa da Qur'ani wanda yake shi wanda Allah ya shiryar da Qur'ani Allah ya ce wa man yudri amma wanda ya bace fa malahu min hadi bai da wani wanda zai yi shi da shi dole shari'a ana neman ta zuwa gaba zuwa ga Allah yasa hatta malamai suna hidayatul irshadi ba shiryar da mutane suke zuwa ga tafarki ba a suna yi musu irshadi nuna musu hanya ce ga hanyar da in an mita za a dace amma hidayatul tawfiq shiriya ta dacewa tana hannun Allah ba wanda ke da wannan hatta manzanni da annabawa da Allah ya aiko su suna yin hidayatul irshadi amma hidayatul tawfiq Allah ya rike ta a hannunsa wanda Allah ya datar ya yi masa gamdakatar sai ya ga masani shiriyar ta dace sai ga ya shiri akwai abin mamaki a ce mutanen da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama suka gan shi suka ji daga gare shi amma suka ji ba amma mutum ya zo zamanin da ba ma makamanta irin wanda suka ga Annabi amma ya riƙe abin da Annabi ya yi sai ka san wannan dacewa ce daga daga Allah madaukakin sarki bayin nan Adam ne saboda nesa ma tana nesa amma sai Allah ya datar da mu muka kasance a wannan tafarki na gidan Musa yana ɗaya daga cikin girman ni'ima da kullum mutum da hankali yake kirgawa Allah ya datar da shi ga musulunci to babu wata ni'ima sama da wannan ni'ima duk sauran ni'imomi da Allah ya masa kana bin wannan shine ni'imar musulunci sai Allah madaukakin sarki ya afa man yattaqi wajhihi afa man yattaqi wajhihi su'al adabi yawmal qiyamah وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. Allah ce afa man yattaqi shin kaga wannan da yake kokarin karewa shi ne yal kake ne yake haduwa da waje da fuskar sa su al'azab mummunar azaba fuskar ita da fuskantar ta yawan kiyama ta ranar kiyama ai ashaddu mafi tsananin azaba bi an yul kafin nan yadda za a jefa shi gidan wuta magalula za a jefa shi a daure shi ne magalulatan ya dawo hannuwansa an daure shi an daure shi ila kunu ne zuwa ga wuyansa shi ne irin daurin da bawo yake ce bawo yake ta daurin buta an hadi an masa wannan daurin Allah ce kaman huwa amin min in zai zama kaman wanda ya alintu daga azabar bidu kulin janna da shiga aljanna ai su fasu da ban mata Allah ce wa qila lil zalimin za a ce da azzalimi ai alkufa din da aka yi dinakin kalmar azzalimi tsantsan ne yake to za a ce da ainihin azzalimai ta alkufar wato kafirai ruku ma kuntum taksibina ku dan dala abin da kuka san ce kuna aikatawa ai da za a zu shine ainihin wato sakamakon abin da idan wannan sakamakon da ake ba su sakamakon aikin su ba zalunta su aka yi ba su suka yi kayan su suka tafi da sai Allah ta'ala ce kazzaba alladhina min qablihim kazzaba alladhina min qablihim fatahum al'adabu min haythu la yashurun fadhaqahum Allah al-khizya fi hayati ad-dunya wa al'adabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun Allah ce kazzaba alladhina min qablihim waɗanda suka gabace su sun ƙaryata rusulahum ma'ana sun ƙaryata manzannin su kamar da kafiran Quraysha suka yi to na magabatan su ma kafirai sun yi ne sun ƙaryata saboda al-kufru millatu wahid Allah ta ce sun ƙaryata fi itiyari azab game da zuwan azaba ana ta yi musu kace din zuwan da suna ga labari Allah ce fa atahum al-azabu sai ga azaba ta zo musu min haythu la yash'urun ta inda ba su taba tsammani ba ai min jihatin la yaqdaru bi bali ta bangaren da bai taba zuwa a kwakwalwarsu cewa za a yi musu azaba kan shine fa azaqa Allah fa azaqa Allah izya sai Allah ya dantsana musu wulakan shine azul kaskanci wal hawan da wulakanta min al mask wa sa aka shafi al mask suka zama bare suka zama aladu sai ubangiji ya musu wannan azaba kuma mutanen ashabu sabati an mai da su ne an mai da su a yanzu bare wasu daga cikin yahudawa Allah madaukakin sarki ya mai da su ne alabi ne malla anahu Allah wa gadi ba dai waje alabi ne mun kira da tawal tanazi kaga ya shafe halittar su sun zama ainihin alabi duk wanda ya shafe ya zama alabi ya lalace
koma wasu aka mai da su gure wasu suna ga akwai wanda ana shafa ɗabi'a su ga su mutane kuma ɗabi'a alamu gari shi ne yana ɗabi'a babu kifi kwata-kwata a tare da iyalin su kuma wanda annabi ke faɗi da yus da yake to al dayus la da kullu dam bar da kifin iyalin sa baya shiga aljanna amma suke mamaki to wani irin kifi ce ke annabi ya kafa fasada fi ahli wanda ke tabbatar da barna cikin iyalin sa ana barna ana ba da shi ha ba su kowa ya amince to wannan dabi'a yake ta bi ta alabi to shine wannan Allah madaukakin sarki ya shafe waɗansu su zama haka wal qatl wasu an kashe su kamar abin da ya faru a wajen sabuɗe sun taɓa tsammanin sabo annabi za su kashe su abada saba ba wanda Allah ya nuna masa kaskanci shi da aka zo ma a bidin Badar samari sai kai shi kasa su ne da ake ce musu ibnu afra yaron wannan matar guda biyu su fa yan madina ne labari ko ake ba su abu dai yana zage annabi a maka maman su take musu in dai kun bu da aka nuna muku abu dai ko ku ko shi amma ban yafe muku sai kun mai darasi Abdullahi Abdullahi bin Mas'ud yace ina sai akan dinki na an zo yakin Badar shi sai ga wani yaro ta dama na sai yana ce ya am wane ne Abu Jahl yace bai gama ba sai ga na hagu ma shi ma asirce yana ce wane ne Abu Jahl yace sai da ne na dama na kasance tsakanin yara yace can kawai yana fitowa yake in wancan katan mutumin da yake yawo akan cikin Abu Jahl yace yadda yaran nan ana fara yaki suka jira kansa kamar yadda zaki yi ki kai abun faranta da wannan kuyida farmaki haka nan suka lallasa shi suka gama kai shi ƙasa sun ɗauka ya mu suka zo suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an kashe shi kowa ta kowa tana da gardi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ke na ku ba kata na ku biyu kai shi kowa so yake a ce shi ki kare dan ya cika mahaifiyarsa ne burinta da ya duba ta kowa ta ku biyu ne zai ta a kowa dai so yake a ce shi amma lokacin Abu Jahl bai mai ba ya gama mutuwa yasa lokacin da Abdullahi bin Mas'ud ne yake masa kai da ya gansa shi ne yake cewa abin da ke bashi takaici da damuwa wai manoma za su kashe shi sai ya ga mutu ga mutu yazo da mutanen Madina su manoma ne sai ce amma yanzu tun da kai ka zo ban da damuwa yanzu dan kabila ka na wani zai kashe shi sai ya ji yawa shi shi ya bu bakin diki shi ya mutu da sarawa da yaran inda dai Abdullahi dan Mas'ud zai kashe shi ai abin ya mai sauki amma da yaga takobi ta Allah ne yace bai bukata ba a sare shi da takobi Allah yasa annabi yake ce fir'auni ne ashaddu min fir'auni ne yace ai fir'auna na yafi abu fir'auna nan Musa sai da kawo annabi Musa da yaga zai shi zai nitsi yace ya ba ya dawo sai da mutu a tai kai imani dan da gariya yawa yasa Allah ya mamaki ta Allah ba kadai asaita kamun kunta min mutsi amma shi Abu Jahl wallahi zai mutu da kare ba yana nan akan baka su to kaga wannan azabar ta zo sai inda ba su taba mai ba ba su fara zamani kamar Umayyah bin Khalaf mai gidan Bilal da ya rika wahalar da shi ya rika dukan sa shi ya kashe shi da aka zo bai taba tsammanin wai Bilal yau shi zai kashe ni yana ga bawa ma wannan inda na tsaya bai sai ba amma rana yaki da Allah ya nuna masa tsantsin kaga tun a duniya kana kai to sai mutumin da yake bin abin da Allah ya so wallahi sai ya ga tsantsi a duniya wanda bai kai ya zage shi ba zai zage shi wanda bai kai ga ya masa ba zai ga ya masa kuma ya rasa inda zai bi shi shi sa shine wannan hizbin Allah ya maka hore wannan fil hayatid dunya a wannan rayuwar ta duniya sai ce wal azabul akhir ke azabul lahira kuma akbaru da ce mafi girma wannan bin nafila ce amma sai Allah ce laukan ayyul mukazzibuna alamu da masu ƙaryata manzannin ne suna sani azaba sun san azabul lahira ma ka zabi da ba su kare ta nan gani ce da ba su kare ta duk abin da aka ce Allah ya ce ba za su kare ta ba wala qad darabna wala qad darabna lin nas fi hadha al qur'an kulli masalin la'allahum yatadhakkarun Qur'anan Arabiyyan ghayra ladhin la'allahum yattaqun Allah ce wala qad darabna kita mun buga misali ai da Allah lin nas fi hadha al-Qur'an mun sanya ga mutane a cikin wannan Qur'anin mun kulli duk wani misali saboda Qur'ani kare misali saboda in ka lura da misali abu ya fito wa duk wani misali Ubangiji ya buga shi dan mutane su fahimta inda aka muru da inda za a bi kuma da barbara ne
Allah ce mun sa wannan misali gaba daya la'allahum yatadakkaruna ko za su wasu shi ne yatta ayi dan duk wannan bugun misalai da aka dangaye Allah yana yi saboda mutane su wasu saboda a cikin misali akwai kusanto da nesa da kusa Allah ce qur'anul arabiyyu qur'ani a mun karantawa ne arabiyyan nan ne idan qur'ani arabiyyan balarabe yasa yanzu ma da wannan ismi yace halul mu'akkad hali ne da aka karfafa Allah ce gairar da yiwanci Qur'ani shi bai da ainihin tarbiyya a miƙe ki wanda ya bi shi zai kasance a hanya madaidaiciya ai lubsi bai da wani rikici waqti la bai da sabani inda duk mutane sabanin da suke da za su ga Qur'ani yadda Qur'ani yake kuma la yabi ba za a sabani to Qur'ani bai da sabani Allah ce la'allahu yattaqu wata kila ko za su ji tsoron alkufu za su tsoron yin kafirci ainihin yadda Qur'ani ya zo da wannan ومن تلك الأمثال لك تفك إلى وإن مثالا إن شاء الله يبقى مثالا سكان من التوحيدي لمشرك دنسك يمت إلا شرك ضرب الله مثلا ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون إلا ما أقول لك إذا كنت ضرب الله للمشرك والموحد مثلا رجلا الله يبقى مثالي إذا مشرك إذا بتوحيد إذا مثال ونمت وإنما ونمت سمع لك بدل المثل رجل الإنسان فيه شركاء وإنما تنباوى فيه شركاء ينا دا أبو كننت علي أكان سوان بسك أبلكيش فيه مملوك باوا ne kadish taraka fihi shuraka wasu mutane sun taru akan zaba mutum da yaso shi ba ba ko wanda kowa da ya zaba kudin shi yana da manufa akan sa to da suka so shi sai Allah ya bada misalin wanda suka hada kudi suka so ta muta shafi suna masu rigima da juna kaga da wannan yace da Allah ba wannan debo ruwa dai zai ji zuwa a gefe kasuwa wacce ce zo kai wanki wacce ce zo dauko kaza kaga za a ce rigima so da kowa gani yake idan ya bar bawan ne mai wancan aiki shi an sha da shi to haka mushriki yake in ka lura da rayuwar mushriki kullun rayuwar shirka ba ta tabbas yau yana wannan ne gobe ya mi ya koma wancan to sai Allah ce muta shaki in tanazuuna bi suna masu jayayya a kansa yace sayyi'atu akhlaqihi ko bayan haka dabi'unsu sun yi muni bayan suna da ainihin musuma ga mummunar dabi'a وكل واحد منهم هو لدي لك الجنس يدعيه ينا كنا جتيابا وزوكي كذا وهم يتجاذبونه في مهماته المختلفة هو الجنس ينا جنبا والما زواغ أي كيشي ليشاب من الأقوانسا فقال الله لك سورة لا يقول نبا يتي فإذا أرد له هو حاجته إذا الشيبا والنمو تبق آتها كما تبجتو مسا لا يعاون له عليها ba sa taimakon shi akan wannan bukata saboda kowa gani yake yanzu idan na taimaka masa kai wani ne taimaka ma wani zai ci gaje sa kaga ba za a samu wanda zai yi ba mun ku al'umman biyu tana da irin wannan in aka ce ma kayan masallaci ne a cikin masallacin kayan nawa yi ya ka riga gani buta ce can ya hango can ya nan ya zo dauke ta sai alwala ta zai yi sai ya baro ta idan waye dauko ta da wannan ya ce mutum da ne sai da kadin zafi dan bai zai dauko ta wanda yake da imanin garin an gama ne sai ya baro sai ya dauko ta shi kawai dan an ce ya baka kwasa ki na kai shi da ya kamata ku so shi ne kuma zai rage koro gunciya da damana ana barin ruwa yana da ziya da butocin masallaci duk zaka ta gani wannan ko a ce an kulle lantarki ko an bar fanka ba kuwa kuma masallaci suna dai shi ba mu ruwansa sai daga kayan Allah ne ya gama sallah shi kadai sai kuma ya fice ya basu wannan dabi'a ba za ce ba mutum yana wa ubangiji ke take ne tunda dai lalace me za a ce fi sabilillahi saboda duk kaya na Allah yana zama waqi ne bin zama wajibi ga wani mutum guda a cikin al'ummar musulmi sai yayi yana zama wajibi ne gari ga al'ummar baki daya to wanda shi kadai yayi makansa da bara ne yaji da ga mutane suna nuna to su ma wannan haka suke in bala'i ya gito ba wanda da ke baka maza ƙarshen ya mutu gaba ɗaya kuma za a yi ya asara
shi sa ba sa taimakon shi alaiha fa huwa mutahayyirun fi amri wannan ba yana cikin a rube ki a cikin al'amarin sa la yadri ala ayyihim ya'tamidu ya rasa ganewa akan wa'annan mutanen akan wa zai dogara fi hajatihi akan bukatar sa wani ne zai zama masa mai gida na gari wa ayyuhum yurdi bi kidmatihi cikin su wa zai kokarin ya yarda da yi masa aiki kaga wannan yana cikin rubani to wannan shine misalin mushriki sai Allah ce wa rajulun akhar kuma Allah ya buga misali da wani mutumin na biyu shi ma bawa salaman da rajulun shi bawa ne na mutum guda kaga wannan zai rika hutawa yawwa zai zama salaman da rajulun shine duk ta shi sai ya zama karanta walla ma al qasar to wa fi qira'atin bi badal alif bayna sin wal lam ay salima suke karantawa to bi kasri sin wa sukunil lam salman ay khalisan ya tsarkaka ga mutum guda ai kadi salima li malikin wahi shi wannan ba wannan mutum guda ne ya hudumu ala sabilil ikhlas kuma yana masa hidima ala sabilil ikhlas bisa tsarkin zuciya wa zalika sayyid ya'awinuhu kuma wannan mai gidan nashi yana taimakon sa fi hajatihi akan bukatun sa wannan shine misalin mutum yana bautar Allah shi kadai kuma in yi shiga bala'i da ya kira Allah Allah yana masa yana taimakon sa kaga wancan da yabi gumaka yabi duk wanda yayi gumaka nan suna taimakon sa babu shi yake musu hidima to yasa babban tsiki ne sai Allah da kanshi tambaya ce hal ya sauya ni makana kin wannan misalan guda biyu za su yi dai tamiz ne wannan ai la ya sauya ni ba su taba zama dai al abdu lil jama'a a ce wancan ba wannan jama'a ne da yawa wal abdu lil wahid wannan ba wannan mutum ne ko hutun su ma daban ne ba yadda za a yi ba ga ko ba mu take dare mu menene ne mahutar bawa in dare mai gidan ya ne ya bashi ya huta yace fal awwal yace fal annal awwal idza talaba min kullin min maliki yace saboda na farko wanda ba wannan da mutane da yawa suka mallake shi masu hukuman in kowanne daga cikin wanda suka mallake shi zai nemi hidimatahu ya nemi ya masa aiki duk lokacin wahid kowa ya nema ai mai aiki a lokacin yake karfe 7 yake zo ka zo ka share mu wanda ce karfe 7 ka zo ka rike mu mota wanda ce karfe 7 ka zo ka kai mun yara magaranta to nawa zai yi ko ta hayir sai zama na rago ne aka ce zo ka shafa raka ka tudo na ku sai ce an raba mu hankali dan rasa wanda zai amma na jaka zo shafa raka kawai ya bayyana ya san dai ya shafa raka zai da bugola ba hankali shi yaran duk ko me sai an raba mu hankali kada ta wanda zai ko kodai ya hakuna da can fara sai ki zuwa gona duk da bai shafa ba zai je ba kuma yana so ya fara kuma ya hadu ne da mimi sai da buka ga mutu hayyir saboda ya rasa yanzu wanda zai yi su ma nan yi lokacin wani ba ban ya kudu mun to wa zai bai da bai yanzu haka zai bai san wanda zai bawa ba to haka wanda ya bauta ma wani Allah yayi lahira da sai da bai ji lada ba baya wurin bai ma sai inda zai fara da fara bayan da zai yi shi ne wannan wa hada sai malai ke cewa wannan masalul mushrik misali ne ga mushrik wa tsali na biyu masalul muwahhid al mu'min shi ne misali na mai tauhidi wanda ke nuni wanda ya bauta ubangiji shi kadai Allah ubangiji sa zai bashi gidan hutu in ya je ina ya je lahiya ba gudu a gare shi Allah da kanshi ya ce alhamdulillahi wahdahu godiya ta tabbata ga Allah shi kadai bal aktharu Allah ke sai dai mafi yawan sai al-kuffaru kafirai la ya'lamuna ma yusiruna ilayhi ba su san inda za su koma zuwa gare shi ba bin al-azab na azaba ta yashiru kuma shi sai suke yin shirka kuma wajjaha ta'ala al-kitaba lin nabi sallallahu alaihi wasallam ya Allah madaukakin sarki ya fuskantar da zance zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam innaka mayitu wa innahum mayitun thumma innakum yawmal qiyamati 'inda rabbikum takhtasimun Allah madaukakin sarki ce innaka ya muhammad mayit ki daga bukatun da suka naka Allah ya kalli manzo Allah lalle ya muhammad kai ko wanda zaka mutu ko da kafire suna ne cewa zai mutu in ya mutu mun huta suna taimai burin yini ya mutu ya mutu ya mutu sai ubangiji ya buce bakin shi sai ce masa innaka mayyitu lalle kai zaka mutu wa innahum mayyitun suma zasu
inde ka mutu san mutu ai an gaba da za a ce shi in ya mutu su ba za su mutu ba to da su suke da murya su suke da murna shine sai ya mutu saka mutu da sanne za ka mutu waye mutu na su ma za su mutu wala shama ta kalli bauci kuma wani abin murna da farin ciki ga mutuwa koyo wanda kake gani ya takura ka in ya mutu dan kai murna ba murna bace abinda za ka yi murna kai kanka mutu ki kaga bayan kai murna kai ma kuma kana kan kana kan hanya wanda dai yadda yake ni musulmi insha Allah gafarta masa Allah kai masa kaza kai masa kaza saboda kai ma wa anta al'atai kana biye da shi ne a baya wa in ma an qaribun wa in ma an bayi ji sa yin murnar mutuwa ba murna bace ta jin daɗi wuri dai musulmi ke murnar mutuwa a ce wani wanda ya takura addini har ne ya shaki addini a mafarkada aka ce wa la ya mutu kai murna wannan murnar da zaka yi addini zai mi in ci gaba zai yi wannan akwai murna saboda yana da wata murya malamin musulmi da wanda ya mutu to riba ne yasa Allah ya ga annabi ya zaka mutu kuma za su mutu amma duk da wannan abin da Allah ta'ala ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da suka ci gaba da kudiciya ma bayan ya mutu ma ba wanda zai taimake shi saboda suna ga diyan shi da tarihi ayyansa duka me mata ne idan Allah ta'ala ke cewa inna shani aka huwal abdal wanda ke kokarin ya aibanta ka shine wanda yake da yakkiya albarka in ya riga ya mutu ba ƙara tunawa da shi bisa nan Allah madaukakin sarki ce nasarasu wa kanu istabta'u bautahu sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna ganin mutuwar annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi jinkiri ai yanzu bai kamata ki ci gaba da rayuwa ba su a tsammanin su kuma shekara ai ba yawa gare su ba shekara annabi sallallahu alaihi wasallam 63 ya koma ga Allah kuma a cikin 63 shekara 40 da na farko da shi da su babu rigima a shekarun da suke ce masa Muhammad al-Amin duk abin da sun sallama suna so kowa so yake ma inda yake ga annabi ya zo wurin amma a shekaru 23 ne sai su ga wannan shekarun sun yi ne sun mai tsawo ya kamata tantane ne ya samu ya mutu Allah ta summa innakum ayyuhan nas sa'an nan ya ku mutane yi ma bainakum minal mabali cikin abin da yake tsakanin ku na zaluntar duniya yawmal qiyamati ranar qiyama inda rabbikum a wurin ubangijin ku tattasimuna za ku yi tsuwa yana duk wannan hadin kan da kafare suke yi aka san su wallahi ranar qiyama sai sun yi tsuwa yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ranar qiyama ba zai yi tsuwa da kowa ba akan ne akan haƙƙi saboda bai tafi da me ba bai tafi da haƙƙin kowa ba wannan tafiya da bai taba da haƙƙin kowa ba yasa Allah ya dinda magana zuwa ga mutane bai ce za a yi husuma da shi ba saboda bai taba zai ce ku din nan da kuke mai burin ma wannan da ku da kuka hada kai yanzu akan banna ranar kiyama za ku yi husuma ka san ku husuma a lahira ga wanda ka ci haƙƙin sa husuma ce wacce ba ta tausayi billahi ladzi in ka samu damar zuwa aljanna da an zara ɗayan za ka faɗo sai wanda ka faɗo shi ba ruwan shi kawai azari a bashi baya mu saboda Allah ya gina haƙƙin bil adama akan ruwa an ce akan ruwa zaka da yana kokarin kare ni abin da yake haƙƙin sa ne bai so wani kware shi ce masa haƙƙin sa to yasa Allah ta'ala ce za ku husuma ga yarun husuma dan kiyama game da abin da kuka zalunta kuma Allah ce kaman azlamu فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَبَ عَلَى اللَّهِ وَكَذَّبَ بِالصِّدْقِ إِذْ جَاءَهُ أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِلْكَافِرِينَ وَالَّذِي جَاءَ بِالصِّدْقِ وَصَدَّقَ بِهِ أُولَئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين الله مدوكتين سكيتي أي والذي جاء بالشرك فمن أظلم أي لا أحد أظلم إذا باب والذي ظالمتي سبب أنا تنبيني أما تقريني فمن أظلم وأي ظالمتي وأي فسرتي لا أحد أظلم ممن كذب عليه babu wanda yake girman zaluncin mutumin da ya kare shi har ko wanda ya kare ta Allah ya kare shi ta girma ko yan uwa shine binasbati shariki ta dingina ma Allah abokin tarayya wal waladi ilayhi kuma dinga dingina wa Allah da ta'ala madaukakin sarki yace wa kadzaba bisiriki ko yace kuma ya kare ta gaskiya
menene wannan gaskiyar bil qur'ani ya gaskata ainihin ya ƙaryata qur'ani saboda qur'ani da kake ganin shi gaskiya ne kansa babu wani zance na me na ƙarya shi sa wanda suke cewa akwai kai wasan kai kai a qur'ani wannan kalmar ridda ce saboda idan aka ce wasan kai kai yana tabbas sai da tabbas sai ga sai rika ba da misalin kissar fir'auna da annabi Musa idan ya ba da kissar fir'auna sai ga wannan ma duwa san kai kai kana nufin cewa ba tabbas bane saboda za ka ga wanda yafi kowa wadata a wasan Hausa shi yafi kowa talauci a waje shine fakirin su wallahi yafi kowa za ka dauka kai shi abin yaji mai duhi ne sai ka ganshi a babur yana yaji kai wai shi shinin ne dan dai ga abubuwa a ji kaga ba bariyalci ba ne hayat ne laki sawar to haka suke sulantawa karkan ganin shi yana shiga shiga ta buta a cikin wannan yana bandama amma ba haka bane da kirin ki kaiwa to shine wannan sai sa Allah ta'ala ya ce koi gaskata ainihin qur'ani idda abu lokacin da qur'ani ne yi masa Allah da kansa yake alaysa fi jahannama ashe ba jahannama bace matsuwa shi ne ma'awa ne ta ce wato ba jahannama bace makoma ga kafirai bala eh jahannama ita ubangiji tambaya yake amma tambaya ce tabbatar ya Allah ce wallazi ja'a bis-sidqi wannan da yazo da gaskiya ai ja'a bil-qur'an wanda yazo da qur'ani wasu shi ne wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasaddaqa bihi shi kuma ya gaskata shi da zuwan qur'ani ai amana bi ai imani da su malaman suka ce sai na makarfi wannan male yayi fassara ne gaba daya shine wa ya imani da shi wa amala bi ma fihi ya aiki da abin da ke cikin sahuwan nabi sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa man tabi'ahu da wanda ya bi annabi min al-amal bi ma fil qur'an da yin aiki da abin da ke cikin qur'ani Allah ya ce ulaika humul muttaqun wayannan sune masu takawa masu takawan nan almu'minun lillah wanda suke yin biyayya ga Allah al-ilahul wahid al-ilahul wahid wanda yake abun bauta shi kadai Allah ya ce lahum ma yasha'una inda rabbihim suna da dukkan abin da suke so a wurin ubangijinsu tunda sun bi shi da takawa sun yi imani sun bi qur'ani to duk abin da suke so suna da shi a gidan al-qiyama zalika jazaa'ul muhsinin Allah ce wannan fa shine sakamakon masu kyautata to hal da zawul ihsan dukkan ihsan to kyautatawa sunan da suke Allah ce babu abin da ya kamata ya kyautata ya sakan ya musu da shi sai kyautatawa shine la anfusihim bi imani da suka kyautatawa kawunan su da kuma yin imanin su a karan kawunan su idan sun cika marati na ihsani sun yi ihsani tsakanin su da ubangijin su sun yi ihsani tsakanin su da kawunan su sun kuma ihsani tsakanin su da sauran mutane amma hadisin nan da Ibn Rajab yake cewa shi kadai ne in mutum ya tsare zai tsira ranar kiyama ihsanin shi ya shiga annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa menene izhad wa ittaqillaha kuma kunta wa addi as-sayyi'ata al-hasanata damha wa khaliq an-nas bi khuluqin hasan yake cewa ka ji tsoron Allah din da kake yake to wannan shine haƙin Allah sai yake wa addi as-sayyi'ata al-hasanata damha in kai mummunan aiki ka bi da kyakkyawa akan mummunan sai kyakkyawan ya shafe mai wannan mummune to wannan haƙin kanka wa khaliqin nas bi khuluqin hasan sai mu mutane da kyakkyawar mu'amala to duk abin da kake so su mu'amalance ka da shi ka mu'amalance shi dashi yace to wannan shine kuma mai haƙin sauran mutanen da kake bi rayuwa da su wannan Allah ya ba su wannan sakamakon me hikima sai ke yutakfirullahu anhu ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون التي ليكفر الله الله يا باس وانا ساكمكم من سبب الله يكنك لي أجريسو أسوأ الذي عملوا مثل مون أيوكا لستعيكة ويجزيهم أجرهم kuma saboda Allah ya sakan ya musu da ladan dakin su bi ahsanil ladhi kanu ya'malu da mafi kyawun abubuwan da suka aikata saboda duk aikin da mutum ya anan gidan duniya sakamakon da Allah yake ba shi a lahira aikin bai yawa wannan ba kaga sakamako ne wannan yace kila wasu malaman da aka ce aswa wa ahsan wannan kalmomin an san su da ismu tabdid saboda su da hasan amma sai aka ce aswa da ahsan ismu tabdid bi ma'ana sayyi wal hasan malai ce yazo da ma'ana na sayyi da hasan kenan mummuna da mai kyau kenan ba ana lura da ismu tabdidin ba kenan idan aka ce in aka dauke shi haka wani sai dauka kenan Allah zai share musu mafi munin zunubin
kenan wanda bai da muni ba za a yi mai ba ba za a share ba da aka ce za a ba su lada mafi kyawun ayyuka ayyukan da sabon za su da ba su zama mafi kyawa ba su kenan ba ne babu lada idan mutum ya yi wannan tunanin kenan yana fahimtar Allah da ya rage musu ne wala shi ne nan ba da ce yana ba da ma'anar hasan ne da kuma ainihin sayi ma'ana kyakkyawa da mummuna kawai kenan ya ba wa ismu tafi din ake lura da shi ba kuma maganar laraba ta gudana a cikin haka kai la yufham malati saboda ka a fahimci annahu ta'ala in ka tura an aka ba sayi'at zai kankare musu ne mafi munin ne ba faka faqat wayu minani wayu dzihim ala afdal alhasanat faqat kuma zai ba su lada ne akan ayyukan da suka fi lada suka fi sauran abai kenan ya tauye musu sai malati kul ni kuma sai nace wa laysa al'amru kadhalik al'amarin ba haka yake ba wa tabdilu fi aswa wa ahsan ala badi kina yake yadda da magana wannan malamu sai ce ismu tabdil din nan da aka zo akan mafi muni mafi kyawu Allah zai ba su lada akan wannan yace yana nan a matsayin sa yana nan a ismu tabdil din yace fa idza kana Allah tabaraka wa ta'ala kaffara lahu aswa amalihi in dai Allah zai kankare musu mafi miyagun ayyukansu fa ghayruha tabi'un fi takdir min babi aula laifukan da ba zama manya manya ba min babi aula Allah ya share su yawwa inda za a ce an yafa kaba'ira to sagaira min babi aula yawwa wanda ya baka nama da yawa sai yana ka abinci kai zai baka sai ruwan sanyi matsala hakka zai ban da fafa amma ya hana ni ruwan sai ce baka tambaye bane yawwa zai da ce so kake dole sai ka ji gida mai da gasa yaje sa dan male dai nan a babin shi ma'ana tunda dai Allah zai share musu mafi munin to kanana da ba min babi aula sai min babi aula Allah madaukakin sarki zai kanka kuma wannan maganar da male haka take yanzu ko zuwa masallaci da ka taho daga gida ka taho masallacin nan ta tsiri duk sagairar ka fata ko ɗaya mi da kake ubangiji na ni kan gare maka ba ka daga hannu kace Allah ya yaje min ba wani alkhairi ka taho sai saka ma da wani alkhairi yana kaba'ira ma an ce an yaji aka ga min babi aula kanana ai kisa ce yana nan a babin sa yana ce min babi aula wa amma jaza'ahu ta'ala amma sakamakon Allah madaukakin sarki da'iman bi ahsani ma yastahiqul ali ko da yake Allah yana bada sakamakon ne da abin da yake cancanta ga mai aiki saboda me yace min amali daga aikin sa man ja'a bil hasanati meje walahu khairun minha wanda duk yazo da kyakkyawan aiki guda ɗaya yana da aikin din yana da ladan da ta kowar nan aikin alkhairi alwani da wanda kida bi ashari amsali bi aiki dai ana ninka so nawa so goma alal aqal amma ka san ku ana ninka har zuwa nawa 100 daga bayan 100 ne ubangiji yake ninkawa ga wasu bayi ba shi kage yanzu ana ba da sakamakon ne sama da abin da daman kai ne ka aikata saboda mutum yin sallar azhar guda ɗaya kai ba lada azhar ne ba Allah yana nan nan kauna a zabe ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsu sallan haka ba shi guda 50 aka dinga rigewa ta dawiya ai da aka kira shi ce ya Muhammad inni idza qadaytu qada Allah yuraddi da yaji an kira shi aka ce ya Muhammad ni fa idan ni yanki abu ba a canza mu yace wa innan sallolin biyar din ka je da su biyar ne amma 50 ce yasa in kai azhar dai dai take da nawa 10 amma nawa kai 40 kai ba ku da kai hudu so 10 ba shine 40 ba amma haka ubangiji yake daukar gomin ibada da shi kaga wannan ko da yake ubangiji yana ba da lada ne ga bayi sama da abin da ainihin suka aikata sai Allah madaukakin sarki ce alaysa Allahu bi kafin abda alaysa Allahu bi kafin abda wa yukhawwifunaka bil ladina min wa man yu'minillahi fama lahu min hasin ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز انتقام الله من أولاك نسكت أليس الله بكاف الأمر وإشن أشياء الله في إشباع وانسرع هم بايكي أي النبي صلى الله عليه وسلم الله في إشياء النبي أقوى يا إشيش أي هربا النبي بدبائي دقا نفركونا كرشي وبنجد يامي ya isa mujine hasbiyallahu hasbunallahu wa ni'mal wakeel yaje sai ce alayhi sallahu alaihi wasallam kin Allah bi tibawan sa sallallahu alaihi wasallam bale ce bala ya isa masa wa yukawwifu laka wannan kafiran suna tsoratar da kai alqabu lahu sallallahu alaihi wasallam
shine ana magana da manzon Allah to da annabi na jin kashedi irin kashedin da kafirin Quraysh suke masa wallahi ko fita ba zan ba kashedi da kashedi kashedi wallahi sun mai kashedi Abu Jahl saboda tsaurin ido sai da ga annabi ta kaka kara zuwa harami ko sallu na ma kashedi da wannan kaka kara bayan da ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam in gulma suna zaune sai ga annabi ya tawo harami suka ruga gida suka gaya masa duk da shi tambaya ya wuce mutum ka za ka ange ta aikin ba ma a kira wai saboda wulakanci ba za ka kira sunan ka ba ta ce yau fa mutum ga ya tar kira sunan ka ba zai zama abin ya ba ka ce ga mutum tai ya harami ya tawo koyi da yake kato ne tawo na haki Allah da yazo da lufin ta ya dama sai ya taka kan da yake sani Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin harami na sallah zai ga mutum ne da yazo kawai ne sai gaike yana tirjiya yana koma da rayuwa yana haki suna me yasa me ka abin haka me ya faru haka yace ku banni ni kadai ne ke ganin abin da yake na ga wasu an da ban taba gani ba yasa da annabi ya gama sallah ya kalle shi ya mai murmushi na fushi yace da kai ne kai abin da kai niyya kai ka taka kai yace yau da mutane da kimi sun gama da su sun taka dan an taka amma wallahi mutun nan ne mukan ya tsamu da yace Muhammadu ni kake maka shedi ni ya ba ado mutiya ji ne jirbe jirbe ni kake maka shedi kine yake cewa to ka san duk fadan harami ba mai jama'a ta ku ina Allah ta fale da guna da ku ki kira jama'a ta ji sanada uzbaniya ko za mu kira zabaniya ba amma da yake mutanen iska ne wanda aka ce bai wuta tana da mala'iku 19 alaiha 19 sai ce shi zai iya da guda 17 azo da wanda ya baci ni da gawo sai ya ce shi zai iya da guda 17 a zabar da za su iya da ni duk da ne za ka iya da 17 ai bi ba za ka iya in Allah ya ma da Allah ashaban nari illa malaika wa ma da Allah iddatuhum illa fitnatul lil ladina kafaru ai ba mu sanya malaiku su kula da wuta ba 19 nan sai ba mu sa inda su 19 nan ba sai zai zama fitina ga wani su ya bare ya manta kafirin duniya ake da iyayensu da farko da suka wuce da su da wanda za su zo ba amma shi zai yi ta a bari zai rija ba amma da yake ya samu ruwa a kwalwarsa dai duk da wanda yake zai iya da 17 wala zai iya da zauren ba eh sai ya samu ya babu bugun buga misali dai wa zauren kowa rika ji tsoron matsowa shi sa Allah ya ce bare da kulani ya sanar da zabani mu zaki zamu kira zabani shi sa Allah ya shiga masa ke kallala ta tsuhu wasjud wa qatir Allah ta gafe masa ne ka ci gaba da sujjada ka harami kana kusa da ubangiji ba sun saba kuma haka nan suka rika bi kallon kenan sai dai suka ce a samu wanda zai same sala da zuri kine rigan mahaifa ka ra kuma da jini da komai Imam Bukhari ya kawo kisa sai bukhari annabi yana sallah ka samu wani matsiyaci zai dauko ta zai dora masa amma saboda takeici da damuwa yadda mutanen suke annabi ya kasa da zuri sau ya sunku ya kansa sabai sai dai su wuce ba wanda ke iya zuwa ya dauki ta wallahi saboda abin da yake iya fuskanta na musiba da kafiran suna ta dariya aka ja ga ga wajen safadi ma ta rubo da hudu inda ta diyarsa ce ba ta zasu iya ta zo ta dauke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta dauke masa tana kuka tana zagin su su ko suna dariya to nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kare musu tashidi to nan ne suka ce kai yau gaskiya mun lura Muhammadu ya shafa shi amma da yake daki kai ne sai suka rika wuce gida ana ba shi hafu suna ga fa in yi addu'a tabbas sai dani za ta kama su amma kuma sai aka bi shi gida ana ne ana lallashin amma kuma ba dinan su kai insha Allah ta'ala yake daddadawa ya isa wa manzon sa to wallahi da ba shi ya isa masa ba da kullu labarin manzon Allah amini hanya an gama Allah ce suna tsoratar da kai da wani bil ladina min dunhi da wasu wanda su kai darajar da Allah ke koma bayan sa ai arkawagi su ne gumakan su al mu'abudat wanda suke bauta ba an taka tura mu tana ka kai kiyaye in sa fa za ta kashe ka au takbalu ko za sa mai ciwa maka yasa da sun matsa ce wallahi gunki kaza zai maganin sa gunki kaza zai maganin sa haka kuma akan ba abin da gumakan su to har ayo ana tsoratar da kai da in kaga ka mutu wallahi baka san kai in ka gona abu ya samu da kai ko bai ce da kai kanzin ba abin su ya shafe saboda ubangiji ya kaddace zai zama sababin su ya faru yasa Allah ta'ala ta sana maka da wani sai Allah ya ce wa man yudilil lahu wanda Allah ya fatar da shi
فما له من هذه ما هو النبي شيء أنا متعلم بالسنة أيوة كما تسمعه ثم الله ما بس جيبا قال له هو من يهد الله والنبي الله يشير يدش فيكما فما له من مدين وابو ولد ذي بدش لأن سرارن صحابة نسيك يزوا سبعة من سلا سنما بابا من يبقى تدش عليه صلى الله بعزيز وشن الله بجيني مبوايبا غالب على أمر مرن جايين على أمر إنسا بنتك أم ما أبو تي أوكر فنسا من أعدائه لأوليائه yana daukar fansa ga ainihin ma akan makiyansa saboda waliyansa masoyansa ma da yake bala haka ne to izharu ismul jalal da aka bayyana sunan Allah da ke alaihi sallahu aka bayyana shi ismul jalil kai yi mawdi'il idmar wurin da ya kamata a kawo dalili yake da taqiqin mazmunin kana saboda a tabbatar da abin da wannan magana ta tattara a kansa wa tarbiyatul haba yake muhaba dan kuma da tarbiyar muhaba wata baiwa da Allah ya ma tashidin mutane da yi musu barazana takka bari ka roki sai ka kasa sai bawa yake ni sai ta koma ta roki akwai mutanen da Allah ya musu baiwa tashidin su kai musu kaza kai musu kaza sai suka yi mi sai suka roki suka mutu da musu amfanar da kuwa ba kike gane kama ta musaya sai mu tashi wannan aya ta 38 da mutan dalili Allah ta'ala mu ko ko za mu lafiya Allah ku kuskure ku ma Allah ya gafarta assalamu alaikum اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اي وتبايع الله ده بات ذا لافيا يا انت سكتي الله سنا سوا سات شنا الدعاء ما فات الله بات لافيا امين سوران امام سمي واسع لافيا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزه عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين